Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A bidiyon namu na yau, kamar yadda ka gani a title, zan nuna maka yadda za ka siyar da NFC na FireVip. Ina nufin FireVip, wannan platform ɗin da ya fito bai wuce sati 2 da fitowa ba, kuma kamar yadda ne muku bayani zan nuna maka yadda za ka siyar da NFC. Shi dai NFC gashi nan kamar yadda kake gani, daga ƙasa zaka gan shi ba a saka ma kuɗin shi a cikin main balance naka. Kamar yadda kowa ya sani, FireVip bai wuce sati 2 da fitowa ba. Ga wanda bai rijista ba, zan aje maka link na rijista a description, ko kuma baka san yadda ake rijista ba, zan aje maka link na bidiyo na farko a description na wannan bidiyon, domin ka je ka kalla yadda ake rijista da yadda ake samun kuɗi a cikin wannan platform na FireVip. Shi dai FireVip platform ne wanda bai wuce dai sati 2 da fitowa ba, kuma suna bada free naira 100 kowace rana idan ka yi rijista. Sa'annan kuma idan ka yi sayi mashin, ka yi deposit, ka sayi mashin na 4,000, za su baka naira 300 a kowace rana. So kamar yadda na muka bayani dai, zan nuna maka yadda za ka sayar da wannan NFC naka wanda ka tara a cikin wannan na FireVip. So fim din ba so muke tsayi ba, dan uwa, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, ko kuma ka manta baka mana subscribe ba, so muna roƙon alfarmar da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka dangala alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun dora YouTube za su sanar da kai. So kai tsaye dai, kamar yadda kake gani, ga su nan daga nan gefe, gashi nan na farko ga wannan shine wannan to be releases, gashi nan ba ma a sake shi ba, sai kuma wannan shine sellable, gashi nan. So abin luran a nan shine shi wannan gashi nan 19,523, to shi baka da damar da zaka siyar da shi a halin yanzu, kai kuma ba lalle nuna maka haka ba, kila fa haka, kila ba zai kawo haka ba. So wanda muke da damar da zamu siyar a halin yanzu shine wannan, shine sellable, shine muke da damar da zamu siyar a halin yanzu, shine mai 74.72, gashi nan muna da naira 74.72 a cikinsa. So kai tsaye dai, shi wannan na farkon, wannan to be released, za mu nuna muku yadda za ku sayar da shi zuwa nan na bidiyo na gaba, za mu nuna muku yadda za ku sayar da shi. So kai tsaye sai ka danna, idan za ka sayar da wannan sellable din nan, za ka danna sell to the platform, gashi nan gun da aka sa sell to the platform, gashi nan daga ƙasa za ka ga gashi nan an saka sell to the platform. Za ka taɓa shi kamar haka, in ya nuno maka haka za ka ga gashi nan an nuna maka cewar 1 NFC, gashi nan 1 NFC, gashi nan ana nuna maka cewar dai duk guda ɗaya a matsayin naira 1 yake, za su siye shi a matsayin naira 1. So za ka iya karanta wannan bayanan nasu daga ƙasa, gashi nan, idan za ka iya karanta ka karanta, idan kuma ba za ka iya jira ka karanta wannan bayanai ba, to kai tsaye sai ka danna gago da aka saka confirm, sai ka danna shi. Bayan ka danna zai nuno maka nan wurin, shi ma idan za ka iya karanta bayanan sai ka karanta, idan kuma ba za ka iya jira ba, kawai sai ka danna akan sell. So balance ɗinmu ga yanan dai kuna gani 645 ne balance ɗinmu. So bayan mun sayar da wannan, bari mu danna akan sell. Bayan mun danna, gashi na ya dawo 700 da naira 20. So za ka ga wannan ɗin sun riga da sun ɗebe shi wannan kenan. Shi wannan za ka ga an riga da an ɗebe shi, gashi nan an riga da an ɗebe shi, saura wannan mai yawan. Shi kuma sai nan gaba idan mun gano alamun yadda ake sayar da shi, za mu nuna. Gashi nan za ka ga kuɗin mu sun koma naira 720, kamar yadda kake gani a kan wannan account balance zamu. Kuma kowa da wanda ya rijista a wannan platform ya riga da ya san minimum na withdraw a wannan platform shine 4,000. kuɗin ka na kai 4,000, za ka iya ka cire su kai tsaye to your bank account, za su tura maka instant
kuma shi wannan platform in ka lura zaka ga an yi updating ɗinsa ba a lokacin baya ba. Zaka ga lokacin baya ai ba a wannan kalan yake ba, in ka lura a lokacin baya a kore yake ina jin, kuma zaka ga a wannan home din ba wannan abun nan. Zaka ga dai duk sun canza tsare-tsare, sun yi updating na wannan platform. To gashi nan dai wannan yanayin tsarin su ne. Idan zaka sai mashin sai ka danna akan rent, gayi nan sai ka saya mashin din, sai ka danna akan rent. Gashi nan ga mashin nan kala-kala, akwai na 16,000, akwai na 40,000, akwai na 160,000. sai dai ba zan baka shawaran ka sayi mashin ba saboda fa VIP ya dade da fitowa. Kuma akwai shawaran ma da zan baka cewar shawarar ita ce fa VIP gaskiya ya dade da fitowa, kuma to a shawarce dai ina baka shawara in dai kudin ka sun kai minimum na withdraw ka rinka cire su kai tsaye. Kudin ka na kaiwa minimum na withdraw ka rinka cire su, domin kowane lokaci za su iya suware da kudin mutane, domin sun dan dade da fitowa. To kaga platform ya dade da fitowa, ka karka saki jiki da shi, kuma karka ce zaka gayyaci wani ka bada hub akan cewar ya zuba kuɗi domin ka samu referral bonus. So gaskiya sun dade da fitowa, kuma kowane lokaci za su iya su fece da kuɗin mutane. To wannan dai shine bidiyon namu na ƙarshe, ko in ce shine ƙarshen bidiyon namu. Sai dai muna roƙon dan uwa idan baka mana subscribe ba ka mana subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all, ta kare da zarar mun saki sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Mun gode dan uwa, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.